gani ke nake so ki bani so na je na yi sa'al yal budurwa ni na yi dace ni ki zo mu je in kai ki ni zan kai ki kogi mu yi wanka mu je mu huta mu na maraba. Ni kai na gani kai nake so ka bani so na je na yi sa'ar dan saurayi ni na yi dace tare mu je za na bi ka mu je mu kogi mu yi wanka mu je mu huta ka baba aba. Ya fi daɗi na kalami na ɗan shi gake ke nake ambata ki amsa kirana kar in yi ƙorafi a sona dace mafarkina ya tabbata mi zan yi jira a so mun zama hanta da jini kama sun ce lalle mun kyau da gani to ki ban bargo na rufa. Ni kai na gani kai nake so ka bani so na je na yi sa'ar dan saurayi ni na yi dace. Ni ki zo mu je in kai ki ni zan kai ki kogi mu yi wanka mu je mu huta mu na maraba. Alkawari da kai na kulla ina maka so saboda Allah idan ka gushe ni zan yi kwalla ka san so yana da illa ka zan majanun ni kwalila zo mi sallah mu gwada Allah da hada mu a tare ba mu kila bi kai kadai na baiwa kauna ta waka karba. Nike na gani ke nake so ki bani so na je na yi sa'al yal budurwa ni na yi dace ni ki zo mu je in kai ki ni zan kai ki kogi mu yi wanka mu je mu huta mu na maraba. Ni kai na gani kai nake so ka bani so na je na yi sa'ar dan saurayi ni na yi dace tare mu je za na bi ka mu je mu kogi mu yi wanka mu je mu huta ka baba aba. Na ji daɗi da kalamanki akan soyayyar ki zan yi yaƙi tabbas hakkun Kano babu burki domin ke ce ɗai ka sani shauki na ta tunanin miza ya kawo min damuwa wannan sai in na nufo gare ki haka za ya fi kyawo na zama an goke amarya ki ci mai kyau ki sha ki huta ga tufa. Menene so an ba kai haka sai sare na yin dace a zuciya kai na saba auta na maza ne ma yanci sadakin so kaka gare ni yau a gida na ka san barci hobi na mai sharan kuka da wa mace ni kalaci kai zan waki so ado da lalle zo shiga zuciya na kulle daga kai na daina tsalle tsalle ka ja na ka kai na kogi na so ba zan kiya ba. Nike na gani ke nake so ki bani so na je na yi sa'al yal budurwa ni na yi dace. Da na